Barkanku da shigowa SA ta channel GTV. To a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka cire background na hoto. Kan mu shiga cikin bidiyon nan, kar ku mance sabon shigowa wannan channel ɗin, ga danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan zarar mun ɗaura sabon bidiyo zai zama kai tsaye. Da Allah kuma in bidiyon nan ya burge ka, kai mana like, kai mana comment da share domin sauran uwa su amfana. Za ka zo ka je ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, sai ka zo kai searching ga nan ka sa remove, ga nan na farkon nan remove busy, sai ka searching ga nan. To ni da yake na riga na yi downloading ɗin shi, amma kai in ka zo sai kai downloading ɗin shi. To bari in sa open, ga nan zai shiga kamar haka. Da ya buɗe zai noma waje kamar haka, ga nan sai ka sa ga nan upload image, sai kai clicking, sai ka zaɓa gallery ne ko photo. Bari in sa gallery, sai zan ɗauki hoton da nake so. Bari ɗan gama searching. Ga na gama searching yanzu, kun gani ga nan background ɗin ya fita. In za ka edit ɗin shi ga nan ma, sai ka zo ka danna edit ɗin nan. Shi ne ka zaɓa ga kaloli nan, ka zaɓa ka sa ga nan yanzu na ɗora wani background ɗin. Ga nan ka zo ka zaɓa kalan da kake so. Ga nan ma in downloading ne za ka iya zuwa kai, in na kala ne kake so ka haɗa, ga nan da za ka iya zuwa ka yi. Amma ne muka zo muku da wannan bidiyon. Da Allah ku mance ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. In bidiyon na ya zama ku mana like, kai comment, kai share domin sauran uwa su amfana. To, mun gode.